Assalamu alaikum jama'a, barka da safiya ga labaran duniya. Jam'iyyar adawa na ƙoƙarin ganin sun tabbatar da an maimaita zaben da ya gabata a Najeriya. Hakan ta faru ne bayan an ƙaddamar da wanda ya lashe zaben a wannan makon da ya gabata. A asubahin jiya Laraba ne shugaban INEC ya ƙaddamar da wanda ya lashe zaben shugaban ƙasar Najeriya. Domin sauraron cikakken labaran, ka danna mana subscribe kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin labaranmu da zarar mun ɗaura kai tsaye. An ayyana Bola Tinubu mai shekara 70 a duniya a matsayin wanda ya ci zaben Najeriya mafi zafi tun bayan mulkin soja wanda ya gabata a shekara ta 1999. Tinubu, wanda ake kallo a matsayin jajirtaccen ɗan siyasa wanda ya kawo ci gaba matuƙa a jihar Legas, cibiyar kasuwancin ƙasan, ya yi nasara ne kan babbar jam'iyyar adawa wato jam'iyyar hamayya ta PDP mai fama da barka da kuma ɗan takara na uku da ke da magoya bayan matasa. A ranar 23 ga watan Mayu ta wannan shekara ta 2023 ne zai mai gurbin shugaba Muhammadu Buhari akan mulki. Najeriya, ƙasa mafi yawan al'umma a Afirka, tana fuskantar ƙalubale na matsalar tattalin arziki da matsalar tsaro da kuma hauhawan kayayyakin masarufi. Da yawa na fatan Tinubu ya fara aiki a ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba. Mutumin da ya taɓa tserewa gudun hijira a lokacin mulkin soji ta Janar Sani Abacha. Tinubu ya san darajar 'yanci, shi yasa yake ɗaukan shi a matsayin abu mafi daraja. Ƙwararre kan gudanarwar tattalin arziki, yana ƙungiyar nan mai rajin kare demokuraɗiyya wanda ake kira NADECO, kuma wannan ne mafarin rikicinsu da Abacha. Ƙoƙarin irin waɗannan ƙungiyoyin irin su NADECO da kuma rasuwar Sani Abacha a 1998 suna cikin hanyoyin da suka haifar da dawowar demokuraɗiyya a 1999 da waɗansu abubuwan da dama. Tinubun dama shi dai yana jin yana da haƙƙin yin shugabancin Najeriya. Lakabinsa na sarautar gargajiya wato Jagaban, ya ce yanzu zai dukufa ne kan haɗa kan 'yan Najeriya, wata ƙasa da ta samu rabuwan kai ta ɓangaren yankuna da addini kamar yadda sakamakon zaben ya nuna. Amma wannan aikin da ke gabansa ba zai tsorata shi ba, saboda ya yi makamancinsa a lokacin da yake gwamnan Legas tsakanin shekarar 1999 har zuwa 2007, kuma abin da ya ƙara haskaka shi kenan a siyasa. A lokacin shugabancinsa, Legas ta samu tarin kuɗaɗe saboda masu hannun jari da ke ƙasashen ƙetare. Ya kuma fito da tsarin sufuri inda ya baiwa masu mota damar zuwa inda suke so cikin gaggawa, kuma ya rage mummunan cunkoson abin hawa da ake ta fama da shi a cikin jihar. Amma duk da wannan, birnin mai kimanin mutane miliyan 25 amma har yanzu bai kai matsayinsa ba, duk da ikirarin da suke yi sun kai shi haka. Yawancin hanyar ayyukan garin duk sun lalace, abubuwan more rayuwa irin su ruwa da gidaje su ma duk sun taɓarɓare. Sai kuma tashin jirgin ƙasa mai amfani da lantarki wanda har yanzu ba a gama ba, duk da yawan tarin arzikin da jihar take da shi. Ana zarginsa da sanya idanu akan abin da jihar ke samu, duk da ya bar mulkin tun a shekara ta 2007. To anan ne za mu tsaya da wannan labarin. Domin ci gaban ƙarukan labaran nan, ka cigaba da bibiyan tashar mu mai suna Ƙasar mu a yau. Za mu cigaba da kawo muku labarai na yau da kullum insha Allah. Muna godiya, mun gode.